wai yanzu shi ke nan haka za mu zo mu tare a bakin ruwan nan ba za mu game su ko kwaɗe ba. To a takka kai tsoron ruwa ni ma tsoron ruwa. Ko ba kwaɗi ba kuma ba ƴan ruwa ba me ya gama mu da ruwa. Kuma gashi muna son kifin nan. Ni gaskiya akan kifin nan zan iya kwana a nan. A takka Usman. da mun samo allamin. Kaga allamin to shine dama sana'ar suna shi kamun kifi. Zai iya kamo mana kifin nan. Gaya miki? Ni wallahi akan kifi. Shekaran jiya goggo sai da ta mare ni. Wai na kwanta kifi na goggo ba ni kifi sai da goggo ta mare ni. Ashe wai ni mafarki nake. Shi kuma Allah min matsalarsa jinkiri. Ga kuma kwaɗayi masifa. Yanzu da ya kamo kifin nan ma sai ya bashi. Kaga wannan dogon bakin na allamin Alkur'an ba abin da gare shi in ba kwaɗayi ba. Kai. Wasu samari can. Mu tafi yanzu. Idan muka tafi wurin su ai kila za mu samu. Mu samu wani gara ya fada ya kamo mana kifin. Ai kin ga mun ci riba. Yanzu da zai zo abu ya ke kamo kifin nan a gunnan. Ya zai ce ya ci. Ba zai gane sallama shi akai ba. Kai kuma ga rowa ba za a ba. Ya ba zai kai daya. A takka. To nawa na kira ka? To biyu. Ƙara na uku ya zama na uku. A takka. Iye. Abin da nake so da kai. Eh. Allamin ko da zai ci. Shi dai mu ce za mu ba shi kuɗi wanda zai ɗan wasu kuɗaɗe wanda zai kashe. Kawai mu ce zo kamo mana kifin nan. Shi in dai shi za a kawo shi. Ba wannan ruwa. Kai. Kalli nan. Baka. Ai tsuwa sama ga tashe. Sannan. Alkur'an. Kai. Kai kuɗa. Ai ku wannan ma sauke ku zai ba ku za ka sauko da kanku ba. Ku tsaya daga nan. Sauko zo a hankali. Wajen Allah. Kai. A hankali. Ai ku zo. Ku tsaya. Wai. Wannan zuƙa-zuƙan 'yan mata. Wai 'yan mata daga ina? Ai. Ka wallahi matsala ne da kai. Ka mana Ka ga kafi a zarbabi da hefa. Ba ya da jira ba. Ya wannan ai ina ga daga cikin ruwan nan suka fito. Ai irin su a zahiri ba su wannan. Ina bayan Allah. Ina gajiyar. Ya kuke? Wai Ni sunana Abbas a a caka. yawa. Shi kuma wannan sunan shi Usman amana ce mai manu. Saboda haka Ai muna ganin ku sai mun ka jillo da soyayyan ku da ƙaunan ku. Ta faɗa a nan. Sai na ji wani ina zuwa. Allah bai Allah mai sunan ki. Ni sunana Lantana. Madalla. Lantana labiyar a soya Qur'ani. Kefa. Sunana Jummala. Jummala. Ke kai har ka zaba ki. Ai fanta da Coca-Cola kamar yanayi na da ni da kai ne. Ni sai na samu irin yanayi na kai kuma irin yanayin ka Coca-Cola. Ina zuwa. Ina yan gajera mai kama da buhun shinkafa. Ina zuwa. Kaga. Ka duba. Ni wani kala ne? Baki ne ni ko fari? Kai baki ne. To. Kai kiran Coca-Cola ne da kai. Ɗakin Ai Allah. a gidan kuma ba baki. Ina zuwa. Ɗakin Ba Allah. fari. Ɗakin Allah wani iri ne? Baki ne. To shikenan. Tunda ɗakin Allah ma haka yake. To shikenan. Bayan Allah. Da Allah ina kuke? Wallahi anan sama muke. Nan sama rami? Sama. To shikenan. Su kuma wannan ne dai a sama suke zama. A saman rami ai akwai gidaje a saman rami. Ina kan bishiya. Da Allah bayan Allah. San ku buki. Gaskiya mun gode da irin sayan da kuke nuna mana kuma mun karɓe ta hannu. Amma kuma da sharaɗi. Ai mun burge su. Ya ina ji. Mu muna da kalan namijin da muke so. Saboda namijin da muke so zai iya faɗa ruwa ni dai kifi nake so. Ni kuma kwaɗo. Kun ga an zo wajen kenan. Duk wanda ya yarda cewa zai aure Ina zuwa mana kaga jarumi. Da mana. A jarumi. In ka ji zan je in ka ƙara je ka gaya mu. Ina zuwa ɗan saurara ka ji. Ya? Bayan Allah shi ya fara ganin ku ko? Ni ban gan ku ba dama. Allah ya sa ni ruwa da ke zuwa ba na ganin su makafo ne. Da bangan ina zuwa. Ban gan su ba. Jira. a haye dai abin da muke so in dai kuna son mu
Eh, mutum ɗaya ya faɗa ruwa ka ɗauko min kifi to matso daga kusa. sai kuma ka ɗauko. A'a, Ka matsa daga kusa mana. bari a cakka. Kawa Allah ka kai muje mu yi magana, muje. Ina bari mu shawari. Amarya. Bari shawara za mu. Ai duk wanda ya zo nan baya tafiya sai ya ɗebo mana kifi. Ke kuma ba- buhun wanki. Na Ai uwar soyayya na bi soyayya da gudu mun fasa ba za mu yi auren ba. Kana ji? Ba za mu yi ba. Kana ji? Ko Allah zan gaggaure ki. Kuka sake taba hannunku alquran zan gaggaure ku. Eh to kaga wannan sun shirya ke. Daga yau ka koma jarumi. Mijin mace biyu. A kai Mai sadakin kifi da na ya ci uwar kwado. jarumi. Rabu da Wanda kuma tacce na ce. wannan yana ga aljannu ne. So suke sa mu cikin ruwa Kuna ji? kada haɗe mu. Babu wanda zai taka a gurin nan ya ta tafiya ba tare da ya fada ya kamo muna abin da muke so To ba. to. Za mu sa a tare ku. Ina A zuwa. zuba ku a cikin tsakiyar tekun nan. Kala sun baka wallahi. Ina. Wallahi aljannu ne. Kina ji na? Ni daman ai ba saje na muku. Bari in sako kayan da nake shiga ruwan nan in na fada ruwa in wata uku ban fito ba. Sai ne wata uku ban fito ba. Ai babu kayan da za ka canzo a wa'inda Saboda- za ka shiga. Ba da su ka tare mu a nan ba. To a su za ka shiga. Amma ko lahira ba aka yi mutum da rigar jikinsa ai an canja mai. Balanta na ruwa. Aikin duniya ne ba lahira ba. A yanzu mashi abin da dai nake so da ƙawata. ku gane. Bari in ɗauko kayan nan. Bari in ɗauko kayan nan. A dawa. Bari in ɗauko kayan nan. Dawa.